Hafsat Muhammad Waziri a TikTok ta yi bayanin yadda Gfresh ya sa aka fitar da bidiyon tsiraicinta, amma an ce waka a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu samu ku bidiyon ku ji daga gare ta. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma din nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum a ce wai dan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci ya ci zarafin kai ya da tsiraicinka a duniya kowa ya gani a matsayin ka na ya mace. Haba ga ce wai mutum waye ya ce ban ce ita ta yada ba, amma tana da hannu a ciki, kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne kuma 'ya'ya mata. A tunaninka kamar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya koyi turu daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata, amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka san ya nake rufe idona na yi bacci Gfresh, sai na ja maganin bacci kafin nake yin bacci. An cuce ni amma na bawa Allah komai, ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa da kowane irin mutum, aljani waye duk an gama yaɗa tsiraicinka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo me na musu haka a rayuwata, magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba? Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na haraga. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci, kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba abin nan yana damuna sosai a cikin raina. Wato bayan faɗan da Gfresh suka yi da shi da Hafsat Muhammad Waziri, hakan ne sa Gfresh yasa aka fitar da bidiyon tsiraicin Hafsat Waziri. Hakan ne jaja musu cece-kuce a tsakaninsu har ta kai su ga yin fada a social media. Duk da shi Gfresh mutum ne wanda in abu ya faru da shi baya rikewa ke da saurin mantuwa. Bayan hakan ta faru tsakaninsu da Hafsat Muhammad Waziri, ya sa an fitar da tsiraicin ta still kuma yake kuma mata magana. Hakan ya sa ta mai bayani akan baƙin cikin da ke damunta a cikin ranta, tunda shi ta ga alamun hakan bai dame shi ba. Idan yi wani farko zan zuwan ku wannan channel tamu ta Albishir TV, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗora sabbin shirye-shiryenmu yake samun ku. Mun gode da ziyartar Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya. Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.